inda sa'atar ko sai ya kama. Gare ni ke kika zamta farko fagen soyayya. Soyayya farcin farko kayo kai sa'atar kwanne na kama. Gare ni kai ka zamo na farko fagen soyayya. Hayya hayya Aiye bana na dama, na san tarkona ne ya kama. na baka dama komai ka sa gauna ka nema. So ne na nema, ga shikin ban har na samu dama. Zuciya ka fama ciwon zai tashi kai za ta nema. Hazan farin ciki na safiya maraice idan akwai bukata kai nake wazance. Halittuwa ta sa kullum nake ta zance, zuciya da raina ke kin kasace. So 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 da ni da kai lalle akwai dace. So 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 kaunar ki raina ya kama. Hayya, hayya, hayya. Inda rai akwai rabo, auren maza ai ba jira. Ka faɗa na faɗa komai akwai hatara. Ina kika je ki zo mu je, da ni da ke mun gagara. Rufe ido mu zagaya kai ne ka zan raba gardama. Hannunka mu kulla alƙawarin da ba rabewa. Gane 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 na taho.